warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake haduwa a wannan special class akan photo editing, wato yadda ake editing hoto tun daga matakin farko a zuwa ƙarshe. So photo editing da hanya ce ta editing hoto, sarrafa hoto a editing nashi domin a kawata shi yayi kyau saboda an dauka. Sannan kowa akwai, kafin mu fara akwai hanyoyin da ake bi, kowa da irin hanyoyin da yake bi ya dauki hotonsa. Duk wanda kuka sani idan mutum photographer ne yana da hanyoyin da yake bi da kuma irin ways, wato hanyoyin da mutum yake bi ya editing hotonsa, kowa da irin nashi hanyoyin. So in kun ganawa is different da yadda kuka sani to haka nake na, in kun gano wani is different da nashi ma haka yake nasa. Kuma kowa da irin software da yake amfani da shi editing. Wasu da After Effects suke yi, ina so in ce wasu da Lightroom suke yi, Adobe Lightroom, wasu kuma da Photoshop suke yi, wasu kuma da Capture. Wasu suna da softwares din da yafi guda ɗaya ko guda biyu, ya danganta da irin yacce mutum ya iya aikin sa da kuma yacce yake yi. Kowa akwai matakai. Ni dai zan yi tun daga matakin farko yacce nake editing tsarin na, yacce nake editing hotona da kuma yacce nake amfani da su, sai ta colors da sauransu. So anan zan yi amfani da Adobe Photoshop da kuma zan yi amfani da Capture, wata software da ake kira da Capture. Insha Allah in ka biyo mu tun daga farko za ku gani. So a yau zan nuna mana tun daga matakin da ake installing su kansu Capture da Photoshop. So idan ka samu Capture ɗin ka, zan yi dropping maku link yace inda za ku downloading Capture din premium wacce ba ma sai kun siya ba. So kuna da software ku Capture kamar yacce wannan kuke gani, Capture ce nawa. So zaka fara zuwa ka kashe antivirus idan kana amfani da antivirus a cikin computer ka fara kashe shi, saboda in baka ba software ba ta installing ba. Zan zo nan, in kuka zo nan window inda nake danna nan, sai ku daba setting nan gonga setting. Idan Windows 11 kuke, Windows 10 kuke amfani da shi, Windows 8 ne ko 11 za ku yi sacin duka dai za ku gani. A Windows 11 ma irin nan ne, Windows 8 ne za ku yi sacin gun setting naku sai ku gani. So sai ku zo nan gun da aka sa update and security, sai in click zan shiga ciki. So idan na zo shiga zan zo gun Windows Defender din nan, kun ga da aka sa open Windows Defender security, sai in click. In na daba na click zan jira. So sai yanzu akwai gun nan gun da aka sa, kun ga nan gun inda nake taba din nan gashi nan virus and threat protection, sai to a hankula zan to sai in duba shi. So duk da time inda na zo nan gun setting zan taba setting din nan. So in na taba setting sai yanzu sai in duba nan gun naka sa virus and threat protection setting, sai in taba. So kun ga da na clicking gun ya kawo mana real time protection, sai in kashe shi na dan lokuta. Na kashe sai in sa okay. Nan ma ga cloud delivered protection, sai in kashe shi off. In na kashe sai minimizing zan yi ana, ba wai cancel lamba, minimizing zan yi, minimizing nan ma minimizing nashi, sai in to SmartDAP. Idan kuna da wani antivirus software kamar SmartDAP haka, sai ka zo nan tray din nan sai ka taba. Idan babu ya gan shi anan ga wani gunan alamar SmartDAP, sai in kashi, sai right click. Ne right click kun ga wani gun disable protection until restart, sai in click in sa okay. So yanzu na kashe antivirus in duka kan computer na bude duk wani antivirus na kashe shi. So sai yanzu cikin software na Capture ita, sai in clicking zan iya unzipping nata, zan kuma iya shiga ta ciki. So yanzu na shiga double click na shiga ciki ga Capture, ko kuma in jira unzipping yanzu. So yanzu extract files. So bari mu sa okay. So kun ga ta gama extracting ga ta nan, na gama na bude ta, na yi unzipping nata, sai in shiga ciki. So na shiga zan ƙara double click, sai yanzu ga wannan password ne na zippin. In kun downloading nata site din da na sa muku 123 shine password din. Sai ku je Capture naka ga inda aka sa setup, sai ku clicking setup ka jira. So za ka iya karanta wannan readme din paste, wato ka'ida ne akan yacce zaka installing software suka baka, ko steps yacce zaka installing software, sai in sa is. So kamar step ne akan yacce zaka sa software, sai in sa nan okay. Ne okay zan sa I already accept wannan license nasu ne agreement, sai in je next. So sai in jira ta install, sai mu taba install. Kun ga yana installing. So za mu jira komai in ya baka sai ka danna install, haka za ka jira. So ga wani guda aka sa Capture completing the Capture setup wizard. So sai kai launch Capture na farko kenan, za ka yi launch na ta ka shiga abin so ɗaya kenan. So in ka sai ka shiga tashin farko, so in ka shiga za ta kawo maka, za mu jira yanzu ta bude gaba ki ɗaya ku ga yacce za ka yi, saboda muna so mu mayar da ita. Dama ita Capture premium app ne, sai ka siye shi za ka yi amfani da shi. So amma zan nuna mana yacce za mu yi amfani da shi, ba sai ka siye shi ba, za ka yi amfani da shi normally ko yaushe. So za mu jira ta buɗo mana. So kamar yadda kuke gani ga Capture ta riga da ta bude. So tashin farko sai ka shiga ka je ka sa let's begin din nan, sai ka danna.
So idan ka danna let's begin za ga ta kawo maka gun login nan kamar yadda kuke gani, welcome log into your captcha one account and get started. So kawai sai ka fita, in ba ka ba taɓa yi ba sai ka siye ta, ka kuma je ka yi buɗe credentials ko ka ce ka yi sign up a kamfanin da ka siye ta. So yanzu za mu yi back tauna mana yace za mu mayar da ita, mu amfani da ita free of charge, ba sai mun siya ba, ba sai mun yi komai ba. So abin da za ka yi shine sai ka kashe ta. Idan ka kashe ta sai ka zo folder captcha one ɗinka da kake da shi wanda ka yi unzipping nashi, kamar wannan kun gani ga shi ga zip din, to na yi unzipping nashi. Sai ka zo cikin folder kamar nan da kuke gani ga ta nan folder da already na riga na bude na dauko setup din. Sai ka zo wannan gun crack sai ka shiga. Idan ka shiga cikin crack ga wani wannan extension din captcha one, sai kai right click sai kai copy nasa. Idan kai copy sai ka zo nan this PC a cikin wayar computer kai, ka zo this PC inda za ga partition na disk ɗinka da sauransu da kan computer ka. Sai ka je local disk C inda window ka yake, sai ka je program files. So dan ka tabbata ka shiga program files sai ka shiga, za ga inda ka sa captcha one ga folder captcha one din nan, sai ka shiga, sai ka ƙara shiga ciki captcha one, sai kai scrolling ko a ina kake so, sai ka zo gefe sai ka danna paste, kai pasting abin da kai copy a kai ka danna paste. So in ka sa sai ka sa replace the file in destination, sai ka jira kai continue ka bada access. So idan ka jira ya copy shi kenan, yanzu captcha ɗinka za ka iya shiga free of charge, ba sai ka yi wani sub ba, ba sai ka je ka buɗe account ka siye ta ba. So haka ne ake installing captcha one da kuma photoshop. za ku ga shi ma na photoshop ɗin. So yanzu za ka je ka kashe wannan antivirus ɗin, ka kunna shi, sai ka kunna shi antivirus ɗinka, sai ka kunna shi gabaki ɗaya, ka kunna antivirus ɗinka ta yacce zai da kwamfutan ka za ta zama akwai antivirus. So haka ake installing captcha one. A nan za mu tsaya insha Allah. Suna na Sadiq Abdullahi da kanai na Digital Services a cikin program namu na Lamu Sadiq. Na gode, sai Allah ya ɗaba bidiyo na gaba.